na subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu na zarar mu ɗora a tashar Bash Comedy TV. Wanka ne fa a jikina ne kawai, wallahi ni na san duk inda na je sai an yaba. Yaran boti ne, ina kace kiɗa suna cewa kofi ne kai. Baba ba wani motsi ne, Alhaji ba wani motsi ne. Wai Shege bakin gaye. ko a suku baba ballatti, karami ko ka ganni cikin katti. Haufa mu ne fa botocin, pull up ka gan mu da motocin. Ko ba rabon mu ba sai mun ci, in ka kini ka kwana cikin kunci. Sinoliki na so mu Timuji fa ya zama wani boti. A yaran na ga yanzu wani wanka yake dauka. Timuji fa ya zama gaye. In ka gan shi ko wani irin dressing da yake, har da MP yawo yake ba. Na ga ya zama boti. Kuma ya iya rawa fa. A so hadda wani haka na ga yana ka kwana cikin kunci. Sinoliki na so mu ɗauke ni, wai dan a ce ya sani, amma wai ka ci mu ta gefe. Dan bai so ya tare ni. Yaran boti ne, wallahi yaran boti ne. Yaran boti. kai kamar karan ma waka ce da ke. Daidai Boti. Sorry, yo. Sai ku. May God not let them make them kill you. Hoppa now. Bara dan karasa. Saboda ina sauri ne. latsa yanzu za ga fara wannan rawa. Ba wani shi. Sai da kai. Bari dan muku da. No.